sai ku ta gare a saurara aybo Hassan santur orange na maradi ya ɗauko rabe kabori santur tsanwa na agares rabe kabori ashe ba da garin take ba ku bi a hankali ku bi a hankali tuku ha a gaida ta kaya ya ce ya gaida mutanen garmi da kewaye Idrisa na gode kalmi zane da kwana kalmi zane da kwana da Idrisa garin so ya huza ma ya garmi da kwana yadi a gadas daya yadi no adi ya matike chiro wani zama gonda fo me zaku wa me matike chiro me zama gonda fo da haune yaushe mutum ga kiran makilai ara da zane da kwana da haje ya kuma da kwana na ko shi dai kuno bogi ko bogo ceci ma madalla da idi da charga aybo Hassan inganda rabe kabori tsakanin aybo Hassan amma sase dan kokowa ko in ce yaron sarkin katsina maradi watum ban 3 secondes